Makka mutan Madina sun tare shi da murna. Hijirarsa da yayi daga garin Makka mutan Madina sun tare shi da murna. Fari mu ce Allah, ƙarshe ku hamdallah, sunanka ne ya Rabba. Ya Allahu gwani roƙo nai maka ni, ka ƙara haska ni a begena. Ka ƙara yin tsira abun aba zahara, ya ƙara shuma gaba. Halayensa kasa da sahabbansa nasa da auliya nasa a begena. Hijirarsa da yayi daga garin Makka mutan Madina sun tare shi da murna. Rabbana karan dubin basira zan baituka gun Mustafa. Baiti zana biyo duk da na koyo, kai ka nufa in yo makagina. Yan uwa ku jiya, hijira zana biya a takaice ba duba. Hijirarsa mai maka za ku ji ba shakka, sanda ya ƙaurace Makka zuwa Madina. Hijirarsa da yayi daga garin Makka mutan Madina sun tare shi da murna. Arna sun yi kudiri ko in ce sun shirin yaƙi za su kashe Mustapha. Sun haɗu sun yi mutum, Jalla ya rusa batun, ya bayyana wa manzo macecina. Rabbi mai wahayi hijira ce yayi ya yan uwa in kun duba. Duk wanda za ya fita a ɓoye ne ke fita, takarda arna su gan shi za ya je Madina. Hijirarsa da yayi daga garin Makka mutan Madina sun tare shi da murna. Asulalai suke gudu suna wakan tudu, wasu na ɓoye siffa. Da gane su dan za a kashe su, daidai da daidai suke fita zuwa Madina. Da kafurai suka gane sun jero sharadu ne ga wanda zai ba Mustapha. Dole ya bar matarsa, dole ya bar ƴaƴansa da dukiya in dai har zai bi manzona. Hijirarsa da yayi daga garin Makka mutan Madina sun tare shi da murna. Jin haka sai suka yarda saboda sun yi shahada, sun bar komai dan shugaba. Sun yarda Allah ne ya ba su kome ne, albarkacin manzan Allah macecina. Sayyidina Umar ya bayyana, ya sanar tafiyarsa bai koye ba. Take zara takobi dan ba mai hana ya bi, ko shaidan uban su bai bin Umar dina. Ga shugaban mushrikai kowa na ji da kai sun gaza ce mai ofan. Umar yayi ta kirari an rasa mai inkari, ya hau dokinsa wanda za ya je Madina. Hijiransa da yayi daga garin Makka mutan Madina sun tare shi da murna.
da mummunai suka taka sai suka fito duka sun kabi umar shugaba. Shi ko ya bisa a baya ba mai musu tankiya har suka karasa can birnin Madina. Tuntuni kafirai sun yi sansani sun kewaye gidan wasu dafa. Sai manzonmu ya ce Aliyu ya yi kwance a kan shimfiɗa sa Mustapha shugabana. Hijiransa da ya yi daga garin Makka mutan Madina sun tare shi da murna. Annabi angon Hafsa ta geɗe ko ƙasa ya yi addu'a ya tofa. Sanda ya watsa musu bacci ya kama su kunji isasshen isassu mai Madina. Sun fita da Abubakar har rana ta yi karta kwalle ba su farka ba. Rana da ta doke su suka farka dukkansu sai suka hau mamakin duka juna. Hijiransa da ya yi daga garin Makka mutan Madina sun tare shi da murna. Sun ga mutum a kwance sai suka haukace na cewan shawara suke yi ba. Wasu sun ce a kashe shi wasu na a buɗe shi daga buɗewa Aliyu ne jarumina. Sai suka juya da baya suka kama hanya ta bin sawun shugaba. Wani boka ya ce da su zai gane sawunsu duk inda sun kabi wai shi za ya nuna. Hijiransa da ya yi daga garin Makka mutan Madina sun tare shi da murna. A lokacin sarkinsu ya ce a kamo masa su ya bazaran dinonin safa. Kuma ya ɗau alkawari raƙumi har guda 100 zai baiwa wanda ya kamo masa manzona. Hasken rana ya ɗago su daha sun shiga kogo sun koye ba a gansu ba. Abubakar da Rasulu sun shiga ga Rasulu sunan kogan buga ne yan wana. Hijiransa da ya yi daga garin Makka mutan Madina sun tare shi da murna. Sun shiga dan su huta annabi sai ya kwanta a kafar Saddiqu shugaba. Annabi yana kwanciya sai ga wata macijiya tana kokarin zuwa gurin manzona. Abubakar da ya ganta ya sa kafa ya tare ta baya son ta cuci shugaba. Macijiyar da ta kosa sara ta yi masa ita buri take ta gaisar da manzona. Hijiransa da ya yi daga garin Makka mutan Madina sun tare shi da murna. Yana tsaron mai Makka Abubakar na kuka hawaye na ta zuba. Manzona da ya tashi ya yi tambaya gare shi shin mene ya saka kuka abokina. Bayan ya faɗa masa ya ce ya ɗauke kafarsa komai ba zai cuce su ba. Abubakar ya ce to macijiyar nan ta fito sai manzo ya tambaye ta yan uwana. Hijiransa da ya yi daga garin Makka mutan Madina sun tare shi da murna.
shi ya taran kofa shugaba. Yace ka ji dan uwa annabi yayi mata afuwa take warkar da Abubakar manzona. Suna cikin hakan ganan sai ga mushrikan nan bokan nan ya kawo su ba. Gizo-gizo tuni ya yi saƙa ya rufe ƙofar dukka ya zuba yana ta ko'ina ikiwana. Hijiransa da ya yi daga garin Makka mutan Madina sun tare shi da murna. To bayan tafiyar su sun fita wani ya gansu ya sha gaban manzo shugaba. Suraka shi ne ya zo nan kuwa ya ce da manzo wai ya kama shi Mustapha manzo na. Tuni dutse ya rike shi sai ya koma rarrashi yana faɗin ya tuba. Annabi ya mai abuwa ya bashi kyauta da yawa wacce tafi rakumi 100 ko za a auna. Hijiransa da ya yi daga garin Makka mutan Madina sun tare shi da murna. To a can ansaru jama'a sun tattaru suna jiran manzo shugaba. Da yawa sun hau bishiya suna ta hangen hanya maza da matansu manya har ƙanana. Jama'a suna jiran shi sai wani ya hango shi ya ce gashi can Mustapha. Al'umma ta Madina sai suka hau yin murna mataye sai buɗa suke dan murna. Hijiransa da ya yi daga garin Makka mutan Madina sun tare shi da murna. Har wata waka suke don kuji yaya take zarrera ba zan kasa ba. Ɗala albadaru alaina min saniyatil wada wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da ayyuhal mab'us fina jita bil amril muda jita sharaftil madina marhaban ya khairida. Kowa burin da yake ya soki manzo take sai taguwarsa ta yo gaba. Aka saunin zamunta jama'a suna ta binta gidan Abu Ayyub al-Ansari ta zauna. Ya fi kowa a talauci gidansa babu abinci farau-farau ya baiwa shugaba. Ɗaha ya karba ya sha sahabbai ma suka sha har ma da 'yan uwa mutanen Madina. Hijiransa da ya yi daga garin Makka mutan Madina sun tare shi da murna. Nan aka sha ta gurbin masallacin annabi kowanne yana marhaba. Masu haka suna ta yi masu gini suna ta yi shine mafarin masallacin Madina. Bayan an gama aiki kuma ya sauka masauki sai ya kira kowa Mustapha.
Mahajarun suka taru da mutanen ansaru ko in ce muku mutanen kasar Madina. Hijiransa da yayi daga garin Makka, mutan Madina sun tare shi da murna. Kowa ya mai aboki ana ta famar shauki, mutan gari na marhaba. Sun raba dukiyarsu, sun raba matayensu, sun baiwa dukkanin mahajarin ɗan Amina. Anan wajen zanzaya ku yi abuwa, kun jiya sunana ba zan ɓoye ba. Musa Garba Gashuwa, jama'a ku yi mini afuwa ina yo kuskure a cikin begena. MGG lakabina Kano ta dawo gari na, sheka unguwa ta ce fa. Malam Mustapha shine malamina da ku gane, Alhaji Garba Gashuwa mahaifina. Hijiransa da yayi daga garin Makka, mutan Madina sun tare shi da murna. Ƙarshe ina addu'a Rabbi ka ba mu sa'a, mu haɗe kai mu bar gaba. Dukkan mu so junanmu, mu kara har haɗa kanmu, mu bi Allah mu bi manzo macecina. Ga kuma lamba ta waya, ko da akwai tambaya zan furta ba zan ɓoye ba. 08 biyu guda 2 ne yan uwana. Hijiransa da yayi daga garin Makka, mutan Madina sun tare shi da murna. Hijiransa da yayi daga garin Makka, mutan Madina sun tare shi da murna. Hijiransa da yayi daga garin Makka, mutan Madina sun tare shi da murna. Hijiransa da yayi daga garin Makka, mutan Madina sun tare shi da murna. Hijiransa da yayi daga garin Makka, mutan Madina sun tare shi da murna.